Jarumi. Mana jarumi ne. Wannan shine jarumi. Jarumi ne. Sai an ji ba. Dawo. Dawo. Wai Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah ki hakuri, wallahi ban san matar aure ba ce. Dan girman me ya faru bayan Allah, ya kamata ku yi hakuri, ku bari he kun je ku gida tukun. In ya so he ku sasanta kanku. Malam ba ruwanka, mijina ne. Wallahi ba mijinta bane, na rantse da Allah ƙarya take, wallahi ni ba mijinta. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'isi. Na rantse da Allah ban san ta ba, wallahi ban san ta ba. Ni dai hakuri, ku bari kun je ku gida. Kaga ire-iren ku ne ba ku da aiki sai sa ido. Dan kuka ga mutum suna yin abu kawai ku kyale mu mana mijina ne na. Wallahi ba mijinta bane. Malam. Ku je ku ta soye wanku. Allah. Dan girman Allah ki hakuri. Wallahi tallahi tun da ka tsare ni sai ka je inda zaka je da ni. Ina zan kai ki na shiga uku. Dan girman ka tsare ni ba. Dan girman Allah dan annabi. Babu wani dan girman Allah, ka san girman Allah ka iya tsare ni a hanya. Dan Allah ki hakuri. Ai wallahi sai mun je inda kace za mu je. Wallahi babu inda zan kai ki. Dan Allah dan annabi babu ki ba inda zaka kai ni dama ka zo ka tsare ni. Dan Allah ki rufa min asiri. Dan Allah dan annabi ki rufa min asiri. Wani maganar fa. Yawwa. Ba ki rike mu. Kawai ina tsaye ina jiran abin da zan hau. Kawai yanzu wai dan mata yaya ne. Dan Allah ki hakuri. Dan girman Allah ki hakuri. Dan Allah dan annabi ki hakuri. Ba wani matsala. A'a ba komai. Dan Allah ubida. Dan Allah ki hakuri. Subhanallah. Me ke faruwa? Sannu mu tafi asibiti. Kai, amma ke kin fiye tsokana. Mu tafi. Ga mota wallahi ba wanda ya yi Allah